danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel samun albarka. Idan kai sabon zuwa sai ina roƙon ka daina ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau labari ne akan wata tsohuwar jaruma ta Kannywood wadda ake malakabi da Zainab Indo. Wannan jaruma dai kowa ya san ta cewa shahararriya ce wadda ta ci zamaninta, sannan har yanzu ma tauraruwarta na haskawa, sai dai a baya-bayan nan da suka wuce ana ta yaɗa hotunanta a kafafen sada zumunta cewa wai ta gamu da wata cuta an yanke mata kafa. Wannan abubuwa da suke faruwa a yanar gizo wannan baiwar Allah ta fito ta bayyana cewa duniya wannan karya ne, domin kuwa tana nan lafiyar kalau sannan kuma da kafarta ba yanke ta dai ce a kwanan nan an neme ta ne an rasa ta tashi daya sakamakon wata jinya wadda ta gamu da ita. Don haka tana roƙon mutane da su daina yaɗa labaran ƙarya kan cewa an yanke mata kafa, sannan tana yi wa masoyanta godiya da irin damuwa da ita da suka yi, sannan da yi maka addu'a tana ƙara gode musu, sannan tana ƙara roƙon mutane da su taimaka su daina yaɗa mata ƙarya akan cewa ta gamu da wata lalura da har aka yanke mata kafa. Kowa dai ya san wannan hotunan wanda ake yaɗawa a kafafen sada zumunta da ake nuna ta a zaune tana gadon asibiti sannan da yankakkiyar kafa. Ta ce wannan hoto na wani shiri ne wanda suka ɗauke shi. Ta ce shi wannan shiri ana yi masa laƙabi da diyar makaho, shi ne wanda za a ga an nuna tana zaune a gadon asibiti sannan da yankakkiyar kafa. Daga baya tana ƙara tunatar da mutane cewa bai dace ana ɗora mutane irin waɗannan masifu da bala'i ba, duk da dai cewa kowa bai isa ya guje wa ƙaddararsa ba, amma ya kamata mutane su tabbatar da abu kafin su zo suna yaɗa shi. Ƙarshen labarin kenan daga cikin wannan channel tamu mai albarka wadda ake wa laƙabi da suna Zauren Arewa. Kai sabon zuwa ina roƙon ka da taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen a lokaci da zarar mun ɗora.